Rariya Hausa TV matatar gaskiya, ku danna mana alamar nan ta subscribing, kana ƙara da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu akai-akai. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatukum. Barkan ku da zuwa Rariya Hausa TV. Ta kafa kuma ta ku danna subscribe sannan ku danna mana ƙaura. Wata mun saka mu akai-akai. Mun gode. To ganin yawan samun tayotan iska a cikin TikTok ko a cikin Instagram ko cikin duniya ko cikin net, duk abin da ya kamata dai ba sa yi, mutane suna ƙorafi akan abin da suke yi. Dan Allah ka shiga cikin shirin Allah kafa kuma ta ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙaura ko da mun sa sakonin mu akai-akai. Mun gode. Wato kamar yadda kuke gani a wurin nan, tsoron Allah fara karanci a cikin duniyar nan. A yanzu kuma mutane ba sa jin tsoron Allah a cikin lamarin su, ko cikin yaɗa zumunta ko cikin TikTok ko cikin sauran network haka da dama. Kuma bugu da ƙari ba sa tsoron abin da mutane su ringa faɗa akan su, ko zaki ko abin da ya ringa zuwa je ringa damu. Yawanci kuma ba mutanen kirki ne suke kallon abin nan ba, wanda suke yawon balakin su zai su dawo daga gurin da za a musu abin da ba daidai ba, abin da Allah ya lanta kuma annabi ya. Wato ana maka ƙarshen shirin mu, kafa kuma ta ku danna musu subscribe sannan ku danna alamar ƙaura ko da musa sanar mu kai. Mun gode. Rariya Hausa TV matatar gaskiya, ku danna mana alamar nan ta subscribing, kana ƙara da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu akai-akai. Mun gode.